danna subscribing sannan kuma ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. To fa, cikin fushi, Hadiza Gabon ta mayarwa da Auwal West martani akan abubuwan da ya faɗa mata, yana zaginta, yana tona mata asiri. Ita ma yanzu Hadiza Gabon ta yi wani bidiyo tana faɗar wasu abubuwa akan Auwal West ɗin. Kamar yadda yanzu nan za mu sa muku wannan bidiyon ku kalla, ku ji abin da Hadiza Gabon ɗin take faɗa. Amma mai sauraro, kafin mu kai ga sa maka wannan bidiyon, idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kuma kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaran mu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Mai sauraro, kamar yadda ka sani dai, Auwal West ya yi wani bidiyo inda yake zagin Hadiza Gabon, yana cewa ba ta girmama na gaba da ita. Domin kuwa abubuwan da ta fito tana faɗa akan Alinnu da Adam A Zango san ba su dace ba, domin kuwa bai kamata a ce ta ce musu sun yi shishigi da suka je wurin nan ba. Domin kuwa mai sauraro, ka san cewa gayyatarsa aka yi, ba haka kawai suka ɗauki ƙafa suka tafi wurin ba. Amma ita kuma Hadiza Gabon ta fito tana faɗar wasu abubuwa akan Adam A Zango da Alinnu, na cewa wai ko a story ba a ɗora su ba, ballantana ma a yi postin ɗinsu. Wannan magana ta yi matuƙar ƙonawa Auwal West rai, domin kuwa hakan ne yasa ya ga ba zai ƙyale ba, ƙara ya fito ya magana ya zazzage Hadiza Gabon ko za ta gyaru nan gaba. Hakan ne yasa Auwal West ya fito ya zazzage Hadiza Gabon. Amma kuma mai sauraro, a yanzu haka Auwal West da ya ɗora bidiyon a shafinsa na Instagram, a yanzu haka mun duba ba mu samu wannan bidiyon ba, domin kuwa ya goge shi. Za ta iya yiwa manyan ne suka mai magana, wato kwamsa Alinnu, domin kuwa yana jin magana Alinnu tunda ya kasance mai gidansa. To mai sauraro, a yanzu haka dai ba tare da ɓata lokaci ba dai, kamar yadda muka yi maka alƙawari, yanzu za mu sa maka wannan bidiyon domin ka kalla ka ji abin da take faɗa da bakinta. A dangane da wannan rigimar, mutane da yawa sun goyi bayan Auwal West, mutane da yawa kuma ba su goyi bayan Auwal West ba. Mutane da yawa kuma goyon bayan Hadiza Gabon suka yi, domin kuwa sun ce Hadiza Gabon gaskiya ta faɗa, domin kuwa da su ne ba za su je inda aka yi wannan abun ba, domin kuwa da ɗaya ne daga cikin jaruman Kaniyu zai yi wani abun aka gayyaci su Alinnu, ba lallai su je ba. Amma da ke wani arme ne sai da suka je. Maganan mutane kenan da suke faɗa suke biye wa Hadiza Gabon, suna goya mata baya. Wasu kuma ca suke yi bai kamata ta fito ta faɗi waɗannan abubuwan ba akan Alinnu da Adam A Zango. Wasu suna shiwa Auwal West albarka akan bidiyon da ya fito yi, domin kuwa ba ƙarya ya faɗa ba, gaskiya ya faɗa. To mai sauraro, kamar yadda dai muka yi maka alƙawari na cewa za mu saka maka wannan bidiyon na Hadiza Gabon yanzu da ta saki a shafinta na Instagram, domin kuwa a yanzu nan ta sake shi, domin kuwa ta mayarwa da Auwal West martani akan abubuwan da ya faɗa mata. To mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba dai, ga bidiyon ku kalla ku ji abin da Hadiza Gabon ɗin take faɗa da bakinta. Amma mai sauraro, kafin nan da Allah muna ƙara tuna maka, idan har baka taɓa dangwala mana alamar subscribing ba, muna roƙonka da ka danna mana, domin ta haka ne za ka ringa samun labaran mu kai tsaye da zarar mun ɗora, za ka ji an sanar da kai. To mai sauraro, mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Ga bidiyon dai ka kalla ka ji abin da Hadiza Gabon ɗin take faɗa da bakinta. A dake ba za mu da ku ba, a mare ba za mu mare. A dake ba za mu da ku ba, a mare ba za mu mare. To mai sauraro, ka ji abin da Hadiza Gabon ɗin take faɗa wa Auwal West kenan. A daku ba za ta dauku ba, a mare ba za ta mare ba. Kamar yadda kowa ya san cewa wannan martanin da Auwal West take, domin kuwa bayan ya sa bidiyon nan ne ita kuma ta fito ta yi wannan bidiyon domin ta sanar mai da cewa ita ba sa'ar ta bace, ita ba sa'arsa bace. To mai sauraro, me za ka iya cewa akan wannan rigimar da take faruwa a yanzu haka a masana'antar Kannywood? Kai bayan wa za ka goya? Bayan Hadiza Gabon za ka goya ko kuma bayan Auwal West? To mai sauraro, ka yi mana comment a ƙasan bidiyon nan domin jin ta bakinka akan wannan al'amarin da ke wakana a yanzu haka. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe
ta hanyar dangwala mana alamar subscribing, sannan kuma kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka.